Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan darasi namu da muke akan web designing. A wannan darasi zan yi bayani ne akan logo. Shi logo shine kamar alama wadda za ta fito a cikin wato website naka, wato duk idan mutum ya ziyarci si website naka, wasu irin alama sai za ya gani. Shi wannan kenan. So farko kafin kai adan din logo, farko sai ka amfani da software din da ake amfani da ita wurin designing din logo. Kamar misali software din nan suna da dama, ana amfani da wato ana amfani da Corel Draw, ana amfani da wato Photoshop da dai sauran graphic softwares wurin designing din wato wurin designing din shi website naka. Shi logo naka. Bayan ka design din logo, sai ka tabbatar da cewa shi wannan logo din girman shi da fadin shi iri ɗaya ne, kamar yadda muka ce za ka amfani da wani graphics software ya zamto kuma size da kuma width da height na shi wannan ya zamto daidai ne, kamar misali ka yi 50x50, 20x20, 100x100, ya zamto dai width da height na shi iri ɗaya ne. Misali yanzu za mu iya amfani da wato Corel Draw, misali za mu amfani da Corel Draw mu yi designing din shi wannan logo namu da muke bukata. Misali mu cike shi da green, sai mu zo mu rubuta abin da muke bukata. Misali virtual class, that is VC kenan. So bayan wannan kenan, misali sai mu kawo shi daga nan, misali ya buɗa shi ya zamto ya girma yadda muke a buƙatar shi. Sorry, wannan kenan. Mun ka so zamu tsimira shi ya zama bold, sai mu je mu sanya kalar da muke so ya da ita. Misali mu sa fara, wannan kenan mun yi designing din wato shi sunan da muke so ya da shi kenan. Sai bayan mun gama wannan, sai za mu yi exporting din shi ya zuwa inda wato muke bukata. Misali nan za mu sanya logo, misali sai mu sa export. So na shi ne wurin size din da muke so ya fito da shi. Misali muna iya cewa muna so ya fito da 100 height din shi, width din kuma ka kasance 100. To kun ga yanzu da height da width dashi duk ɗaya. Idan height da width ya zamto suka bambanta, blogger ba zai taɓa yadda ka yi upload din wannan foto ba. To dole ne ya zamto height da width sun zo iri ɗaya. Sai ka sa okay, sai ka sa okay. Za a abun nan, bayan ya maka creating, sai ka zo nan inda za ka yi. Bayan ka gama creating din shi abun nan naka, sai ka zo nan wuraren, sai ka sa edit. Bayan ka sa edit, zai baka dama inda za ka ga editing din shi wannan widget na logo naka. Misali zai baka dama kai, misali zai baka dama kun ga nan kai selecting din wanda kake bukata. Zai baka dama ka koma can cikin wato web abin nan, wato website naka, wato folder taka kenan, kai selecting din wato wanda kake bukata kenan. Misali yanzu sai mu zo nan mu selecting din misali logo, gashi sai mu selecting din logo din sai mu sa. Da ka sanya shi da kanshi zai yi searching daga shin wannan abun ya kasance iri ɗaya ne. Misali select a file, suka ce please use a square image, that is less than 100 kilobyte, kuma ya zamto nauyin shi bai kai 100 kilobyte. Kun ga kamar yadda muka yi wannan nauyin shi bai wuce 39 kilobyte ba. Kun ga ya yadda da shi, da a ce ba 100x100 bane ba, kuma ya wuce 100 kilobyte, so ba zai yadda da shi ba. Sai mu sa save. Idan muka sa save, shi kenan mun riga mun yi editing din wato shi
wato logo namu duk wanda ya zo su website din mu za ka ga logo din da muka sanya mai mafi ya ga logo din blogger kuma ga shi nan logo din mu ya hito duk idan kai misali kai misali reloading na website na ko kuma duk idan wani ya shiga website naka can daga sama logo dinka shine za ka hito ba logo din blogger ba wannan kenan insha Allah a darasan mu na gaba zamu bayani akan yadda ake yin post yaya zaka dos hanya zaka wurin yin post din abu wani abu a cikin website din naka kamar yadda kuka gani anan no post empty ne babu wani post shi yasa ma nan babu ba komai saboda duk wannan abubuwan mafi yawancin su sun dogara ne ga post din da kai shi yasa ho kusan babu komai wani su a darasin na gaba zamu bayani akan post insha Allah